mana tarkon mu mun kaɗana maganar ga ta zauna gaskiyar mu ta nuna mu ba mu san fitina abba mai Kano abba mai Kano gwamna mulkin ka ya zauna zakin ka mun ɗanɗana kankana uwa ga guna taki a dangona a kanan mutan tsakiya saura ka zo ka tsaya daidai wa daidai dai a gafara a ba mu hanya jihar Kano muke da gwamna abba a santaral ta Kano mun biye zaura mai ganin bayan ku yana da sauran kallo. A tagumi da zugum nan fa za su kare Allah ga abba kabir gwamna sa ya jure da masu kushe yan hassada a muture muna a daidai sai mu kyala yan tamore mun taho tawagata mu dole sai dai kallo. Mu ne ke adda maza karfin mu mun ka baza zaɓiyo girgiza mu bi su mi bangaza da sun gano haza ai dole za su baza dan isar ahadu Allah Allahu sa su gudu Allah mu koma haura tudu populous for abba a ran da na hanga na hango na hanga na hangi ɗan zabga Kano santaral sai da zaura wancan lalura ne mai kwashe nera ne karkamo a rawa ne jirgin aiki ne ku taho mu jajinta kuma canja mai keta mai sa'a mutatata ɗaci kamar gauta sai dai a jajanta ga zaura madadinsa shi muke ifata bai gaji yunwa ba bai gaji gori ba ɗan zaure ne ya bullo a gabara a ba mu hanya maza jihar Kano muke da gwamna abba a santaral ta Kano mun bai zaura lallai mai ganin bayan ku yana da sauran kallo rundunar aiki ga ta sauka dan kabir abba kai kadai zaka mai gida na tabbas ba a ta'akaka wanda ya ce zai haka shi yake hauka gaba dai da nisan kwana Allah ya kare ka ka rike amana Kano muna son ka muna ta jin daɗi a rayuwar gardi sun ki mu sun faɗi
soke ba. Ni ina waka ai ba za su gane ba. Karkashi sansan nan ba za mu jure ba. Mai tirakar mayu ba za ya lasan ba. Ni kadai gayya dan gidan mu dan ba ba. Gwamna ne ya tsayan ai da ni da ku sai gwalo. A gafara, a ba mu hanya. Jihar Kano muke da gwamna Abba. Abba A santaral ta Kano mun bi zaura. Zaura Mai ganin bayan ku yana da sauran kallo. a gafara a ba mu hanyar. Jihar Kano muke da gwamna Abba. A santaral ta Kano mun bi zaura. Mai ganin bayan ku yana da sauran kallo.